Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na musamman. Kamar yadda dama muka yi muku alkawari, akwai shirye-shirye na siyasa waɗanda muka ce insha Allah za mu riƙa kawo muku a wannan tasha mai albarka ta Real Idris TV. Da Allah kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A yau mun yi babban kawo muna tare da Comrade Ayuba Sharaɗa. Da farko za mu sako masu kallo da kuma sauraron ka sallama insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To dai Comrade kowa ya san shi, sananne ne duk dai wanda yake bibiyar siyasar a karamar hukumar birni da kewaye da ma Kano baki ɗaya sananne ne. Da farko dai za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen ainihin tarihinka a matsayinka kai ne mutum na farko da ka fara zuwa wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karo na biyu, da farko na yi farin ciki kwarai da gaske kasancewa ta mutum na farko wanda wannan tasha mai albarka ta tattauna da shi. Na sunana Ayuba Yusuf Sharaɗa, kamar yadda ka ji, an haife ni a karamar hukumar birni. Na yi firamare a karamar hukumar birni, na yi secondary cikin ikon Allah a karamar hukumar birni, jami'a na yi digiri a karamar hukumar birni da izinin Allah. Su bayan wannan abubuwar mai kamar yadda ka ji, comrade mutane ne suke ta faɗa kamar yadda ka faɗa, mun yi participating da yawa a ƙungiyoyi mabambanta juna. Mun yi participating a ƙungiyar ɗalibai ta Sharaɗa, inda muka zama shugabanni na farko da muka gudanar da wannan ƙungiya mai albarka a karo na biyu na jagoranci wannan ƙungiya. Bayan wannan akwai makarantar da na tertiary institution da secondary school, duk mun yi participating a ƙungiyoyi na ɗalibai a ciki. So bayan wannan ina jin 2014 fully shine lokaci na farko da na yi participating a siyasa, wanda cikin ƙuduri na Allah na yi takarar councilor a wannan shekarar, wanda zaɓe wanda aka yi shi na 2018 local government election chairman, na yi participating a wannan. Na ƙara yi participating a wanda aka yi 2021 ɗin nan ma da aka yi, wanda muka yi participating a 2018 ɗin nan, cikin iko na Allah na rabauta da mukamin mataimaki na musamman ga shugaban karamar hukumar birni na wannan lokacin, wanda rubuta samu Muhammad Dan Tata. So bayan wannan akwai kungiyoyi da yawa wanda muka yi participate, wanda lokaci ba zai iya bamu dama mu lissafo su gaba ɗaya kamar yadda kake kiran lokaci. To ga tarin tambayoyi kuma da yawa waɗanda dai muke tattare da su a halin yanzu a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, ya kake ganin tafiyar ku a jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, duba da yanayi za ga rikici ya yawa a cikin jam'iyyar taku? So shi kamar yadda ka ce rikici ya yawa, shi dai abin da aka ce rikici, wala Allah jam'iyya, duk jam'iyyar da take da tare rigingimu akalla ya nuna cewa wannan jam'iyyar ta tumbatsa. Kuma jam'iyyar APC kwarai da gaske, duk da dai ba za ka rasa abubuwa na ibtila'i wanda da Allah zai iya jarabtar bayansa na kowane bangare ba, amma ana iyakacin kokari a jam'iyyar APC wurin tabbatar da cewa duk manufofin da ake a kansu, wanda ina da experience da yawa a abin da yake faruwa a jihar Kano. Injiniya daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin kokarin da yake na tabbatar da ayyukan da farko da ya gada a lokacin Ibrahim Shekarau, ayyukan da suke lokacin Rabi Kwankwaso, duka wannan ayyukan babu ayyukan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai sa a gaba tabbatar da cewa ya dora su a kai. To yanzu ya kake gani za ku ɗinki wannan baraka ta matsalolin cikin gida? Ita matsalolin cikin gida yawanci interest ne mai ƙarfi yake iya kawo ta. So kuma alhamdulillah mu a nan Kano muna da karancin matsalolin da za ka ɗaga ka ce wannan matsala ce wadda ba za ta gyaru ba, wanda Kano tana daga cikin state ɗin da aka fito mai girma gwamna muka ba shi ainihin wuƙa da nama ce wuri ya fitar mana da duk wanda yake ganin shi ne wanda ya yi, kuma alhamdulillah ya fitar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kowa ya karɓe shi. Lokaci kawai muke jira mu tabbatar da cewa 2023 an kada jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, wanda idan ka kalla Bola Ahmed Tinubu a tarayya za a ga me ya karɓi gaskiya, don dukkanin waɗannan 'yan takarkarin da suke Bola Atiku Abubakar, Sanata Rabi Kwankwaso da waye da sauransu, dukkanin wannan 'yan takarkarin babu wani mai quality na gaskiya na hakika da za ka ɗaga ka gani ka ce wannan ya cancanci da shugabanci ƙasar nan kamar Bola Ahmed Tinubu. Dan duk wani experience da za ka ɗaga na wani shugaba da zai jagoranci al'umma, in ka je Lagos za a gansu. Lagos ina jin ita ce state a Najeriya ko gwamnatin tarayya ba ta tura mata kuɗi ba za ta yi albashi, kuma akwai ayyukan da yawa ta sa a gaba tana gudanar da su. Su kaga duk waɗannan a ce akwai shugaba mai fikira
wanda zai ɗora state ɗinsa irin wannan abin. So what happens idan an zo an same shi a ƙasa? So kaga a ƙasa duk abin da aka zo aka ɗora a ƙasa kaga me za a ɗora Najeriya akan gwadabe na ci gaba da izinin Allah, matukar Allah ya ba mu wannan dama. amma kuma yi duba za ga yanayin gwamnatin taku al'umma ko wance talaka suna kamar tsitsi da ita, suna gani kamar in suka zaɓi Tinubu za a iya ƙara komawa gidan jiya. A'a, shi tsitsi yanayi ne na a duniya ce ma take ciki, ba wai iya Najeriya ba gaskiya. Wannan tsitsin da ake ciki kuma idan muka kalli irin matsalolin da suke faruwa a shauran kasashe na duniya, wallahi mu sai mu gode wa Allah. Kudade wasu da za ga ba daraja ce da su ba waye da sauransu, amma me duk da haka duk korafin da ake ciki a Najeriya za ga akwai abubuwa da yawa suna wanzuwa. Mun gane ya to yanzu ya kake ganin makomar matasan jam'iyyar APC? za ga kamar an bar su a baya to wajen rabota da mukamai da kuma dai abubuwa dai da takarkaru dai da sauransu, dai za ga dai tsofaffin nan dai su ne. Matasa ana yi, gaskiyar magana lissafin yana canjawa, don ba zan manta ba farkon lokacin da na participated a siyasa a 2018 ina jin na kasance ni ne yaro, ni ne mafi karancin shekaru a mazaɓata ta sharaɗa wanda ake zauna a tattauna, saboda muna da tsari, bana cikin shugabancin jam'iyya amma ina da cikin masu mukami a local government, wanda duk wani abu da za a zo a tattauna da shi na jam'iyya ko na cigaban al'umma za a gayyato kowa da shugabannin jam'iyya da su waɗanda suke da mukami a local government. Dan a lokacin ba zan manta ba, ni ne yaro, ni ne mafi kankanta shekaru wanda muke ciki, wanda nake a ciki, wanda a yanzu idan ka kalli tazarar akwai da yawa abokanmu, wasu ma mun girme su duka, akwai su a cikin gwamnati. To kaga me abin yana ƙara motsawa, yana ƙara canjawa, yana ƙara motsawa, yana ƙara canjawa. Wanda ka kalli a jihar Kano, in a jihar Kano in kana maganar matasa, in ka ɗauko Kabiru Adola Kwaya, kwamishinan matasa, so kaga magana kake na me matasa, wanda mai girma gwamna ya ɗauko shi ya ce shine kwamishinan matasa da al'adu. So kaga me abin yana ta samun canji a siyasance. To wanne kira za ka yi ga matasa wajen shigo siyasa? Saboda za ka ga majority yanzu matasan mu haka sun koma bangaren shaye-shaye da dai wasu abubuwa marasa kyau. Wanne kira za ka yi ga matasan jihar Kano? So babban kira na akan matasa bai wuce su yi haƙuri, su ba abubuwa a sannu, kuma mutum ya jajirce a abin da ya sa a gaba, matukar wannan abin ba wai abu ne wanda ya saba wa addini da kuma zamantakewa al'umma ba. Mun gane ai, kuma komai yana da lokaci, muka ba a sannu duk za mu cimma abin da muke so mu cimma. Mun gane ai, amma duk irin waɗannan matsaloli da ake ta fama da su na kwacen waya ne, na menene da matsalu na shaye-shaye da waye da sauransu, duk ba hanya ce wadda za ta ainihin haifar da ɗamin ido ba, wanda idan muka yi haƙuri komai yana da lokaci, za mu samu nasara a duk abubuwan da muka sa a gaba a rayuwa. So matasa mu ƙara yin haƙuri, mu ƙara yin haƙuri da izinin Allah, komai duk zai canju a yanda muke ganin sa, kuma ba ma son sai kasance. Dan idan muka kalla a siyasance, in ka je filin zaɓe za ga matasa su ne suke da wajen kaso 70 cikin 100 matasa wanda suka fito wannan zaɓen. Kaga me hakan dai ya nuna cewa idan muka zauna muka jajirce, ashe mu muna da future a nan gaba. A ƙaramar hukumar birni mun ga kana tallan ɗan takara Dr. Muntari Ishaq ya kasai, so da kuma ɗan takarar ku na majalisar jiha, duka dai kun ga kana tallan su. So wanne kira za ka yi a gare su da kuma mutane su zaɓe su da dai sauran abubuwa da za ka faɗa, za ka gaya mana shi a cikin sakon 30? Gaskiya lallai abinda ka faɗa a ƙaramar hukumar birni, ko ce yes, a ƙaramar hukumar birni ina tallan Bola Ahmad Tinubu, ina tallan Zaura, Aminu Abdulkarim Zaura, ina tallan Dr. Muntari Ishaq ya kasai, ina tallan Alhajin Baba. So dukkanin waɗannan mutane wanda na lissafo ma, ina da abin da zan faɗa har a gaban Allah, a abin da na gani na ji cewa ya kamata ne tallan su a matsayin na waɗanda muke so su jagorance mu a wannan zaɓe mai zuwa da izinin Allah. To menene saƙonka na ƙarshe a daidai wannan lokaci, duba da yanayi na lokaci? To saƙona na ƙarshe, matasa mu ji tsoron Allah, mu riƙe ainihin babban abin da muka sa a gaba na gaskiya, ba na wanda zai janyo mana cece kuce ba. Na biyu, wannan zaɓe da yake zuwa mu ɗaya mu nutsu, kuma mu roƙi Allah ya sa albarka, ko kuma ya ba mu nasara a dukkanin shugabannin da muka sa a gaba muke so mu zaɓa. Abu na ƙarshe, wannan tasha da mai albarka, ina kira ga matasa da lalle su kalli wannan tasha, saboda ainihin manya-manyan ƙudurorin da aka ɗauko da su na tattaunawa siyasa, ci gaban matasa da addini da dukkanin sauransu. So lalle
na yi farin ciki kwarai da gaske. Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Masu sauraro da kuma kallon mu duka dai a nan za mu tsaya, amma ba dan ba mu da abubuwan faɗa ba, sai dan yanayi na lokaci. A madadin ni kaina Muhammad Ashiru Idris da na tattara na kawo muku, da kuma mai ɗaukan mana hoto Mahmud Muhammad, nake ce muku sai wani lokacin insha Allah. Kada ku manta da sunan tashar Real A Idris TV. Mun gode.